zuwa ga annabi Isa shine karshen walintaka na amawa kenan na khasawa ya so mutun kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sidi Ahmad Tijani shi yasa Shehu Tijani yace tun daga waliyai tun da Allah ya haje milladun adama ila nafakha fi sur kadama ya atani ala rakbati kulli waliyin min ladun adama ila nafakha fi sur kafafuna guda biyun ga na taka fukafin kowani waliyi tun daga annabi adam ara busa kafo ba wani waliyi da zai kama ni domin sidi abdul kadir jilani shi yace kada mi hada ala rakbati kulli waliyi shi yace kafa nan ga na taka kan kowani waliyi Shehu Tijani yace to ni kafafuna guda biyu ne tun na taka kan kowani waliyi tun daga adam har ya kai ga abdul kadir jilani na taka su ma kuma daga abdul kadir jilani alkiyam sa'a na taka su domin ana mumiddu kullul awliya ninke shayar da kowani waliyi cikin teku da ne waliyai ke dibowa suke yin abin da suke so ko wani ya sani ko bai sani ba ni ke shayar da shi shi yasa mu almajiran shi Ahmad Tijani ya kamata mu zauna mu yabe maulana Musa Ahmad Tijani ili ko ina zawuya yake yau ina in ba don tafiya na yau ba bane am yau na bar ana wannan maulidi da alai wani din amma bukata ya kawo ni an bo she dace akwai zawuya she mu zo mu hadu muyi maganar Shehu Tijani annabi ya ce zikri salihin tatanazzalu rahmat inda ake amfutu mutane kirkira ma Allah na zuwa don Allah bayan annabi afadi ne wane ne kuma wani mutumin kirkira da yake Shehu Tijani to ashe din an zama za a yi zaman shi in an zama za a yi batun shi ai rama Allah ya sa kaurin nan shine magana za mu yabe shi Ahmad Tijani ne muyi zatutukan shi wanda maulana mu Shehu Ibrahim Banya sai zana domin tun da Shehu Tijani ya bayyana yayi sahabai masu daraja wanda suke karamomi kamar da Shehu Tijani yace Shehu Ibrahim ke ce mana lahu sahabun ka akmari zawul fatihi wa asrari wa tamkinin wa anwari wa kullu aynu ayani Allah ibadallah Allah ibadallah lahu sahabun ka akmari wa tamkinin wa anwari zawul fatihi wa asrari wa kullu aynu ayani Allah ibadallah Allah ibadallah Shehu Ibrahim yace in baka san Shehu Tijani na ba lahu sahabun ka akmari Shehu Tijani na da sahabai yana da manyan manyan waliyai wanda suka sha daga wurin sa suka zama waliyai suna karamomi dukkan mawatannai ne lahu sahabun ka akmari wa tamkinin wa anwari suna da sirrin kulfa yakum ba Shehu Tijani ba almajiran shi wa tamkinin wa anwari kuma suna da asake zawul fatin kuma suna da budi an ba su budi wa asrar suna da sirri su ce abu yayi yayi fa kullu aynu ayani ko wanda kin ciki ya kai ko wanda yansu yana sai kan kanshi Shehu Ibrahim bai magana shi ba fa batu almajiran Shehu Ahmad Tijani wanda suka bayyana kamin a aife Shehu Ibrahim shi Shehu Ibrahim ke magana Ali Harazini Mahmudu Tunisi Ahmad Sukairij Abu Damrawi manyan manyan waliyai kamin akai ga Shehu Ibrahim anya sallallahu ta'ala shi sa mu kuma almajiran ga dukka busharan mu Shehu Tijani ya ce almajirina kai musu ko oho ba kai musu ba ko oho banda sahabai mu fi kowane musulmi Shehu Tijani ya faɗi ka yi musu magana makanka ba ka yi musu ba makanka amma dan tarika Tijani ka yada kafi kowa kafi kowa ka yada kafi kowa domin Shehu Abdul Kadir Jilani ya ce albaidatu minna ka alfin wal faru la yukawamu ya ce kwai daga cikin mu kamar kutubai ne haka Abdul Kadir Jilani ya ce amma shi yana zance da musulmai duka
yace kwai cike almajirai na dan kan muridi na yafi musulmi duka shiru tijani yace albaidatu minnaka amsu adafin wal farahu la yukawamu kwai cike almajirai na kuma shi bai ce musulmi ba yace amsu alafin aktab kutubai 500,000 muridi na yafi kowani kutubi cikin su wal farahu an kai in kai yake kashe me zai fito ba kaza ba to kaza da ke cike ai baya kamata shahannun mu kenan mu ne koyin nan mu koyin nan na shehu tijani nan mu fi kutubi kowa kayyada ko ba kayyada ba wannan maganan ka ne shi yasa shehu tijani karban tarika shehu tijani babban abu ne wanda layu kas baya ai gogayya da shi shi yasa in ka samu kanka kai dan tarika tijani ka alma da shi a mar tijani kullun kai ta gode ma Allah amma abin da yake bukata tarikan nan ka san shi tarika na tijaniya ka san shi ka san kaidodin shi ka san yadda yake tafiya tarika ne mahdul fadl